Amurka ta gindaya wa Iran sharuɗan da ya kamata a ce ta bi a faɗinta. Wasu tsauraran matakai ne wanda da wahala Iran ta iya cika waɗannan sharuɗan. Sharuɗan sun haɗa da kawo ƙarshen mallakar sinadarin uranium, rage yawan makamai masu linzami saboda su daina barazana ga Isra'ila, da dakatar da baiwa ƙungiyoyin mayaka goyon baya a faɗin yankin, da kuma sauya yadda Jamhuriyar Musulunci ke ɗaukar 'yan ƙasar, kamar yadda Sakataren Harkokin Wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana. A ɓangaren shugabannin Iran, waɗannan ba tsare-tsare ne da za su yi watsi da su nan take ba, suna ɗaukar su a matsayin tsarin tsaron ƙasar. Tehran ta shafe gwamman shekaru tana gina gungun 'yan ƙawaye masu ɗauke da makamai a duk faɗin Gabas ta Tsakiya, waɗanda ake kira ƙawancen 'yan gwagwarmaya, wato Axis of Resistance. Suna da burin nesanta rikici da iyakokin Iran da kuma matsa lamba kan Isra'ila, irin su Hamas, Hezbollah da sauransu kenan. Shirin makami mai linzami na Tehran ya zama abin da ake gani zai maye gurbin dabarun yaƙin saman ƙasar da suka tsufa, ganin kuma ba sa samun fasahohin zamani na sojoji. Shirin nukiliyar ta kuma Iran, wanda ake gani rashin zaman lafiya ne ga duniya, a gefe guda yana da barazana ga Isra'ila har ilo. Tehran na ganin ragewa ko kuma watsar da waɗannan abubuwa a matsayin barazana gare ta, tamkar wani bawa kai ne bori ya hau. Daga ɓangaren jagororin addini na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei yana ganin karɓar waɗannan sharuɗan na da hatsari fiye da shiga yaƙi. Kuma ƙarƙashin Donald Trump, zai fi so a ce ya shiga yaƙi da Amurka, duk da cewa akwai kasada maimakon watsar da tsarin tsaron ƙasar. Sai dai akwai hatsari a tattare da matakin, kuma ba ga Iran kaɗai ba. Duk wani shiri da Amurka za ta yi zai ta'allaka ne kan manyan jagororin Iran a matakin farko. Idan aka kashe Khamenei, hakan ba zai kawo ƙarshen mulkinsa ba na gwamman shekaru ba, sai dai za a ƙara dagula al'amura ga wanda zai gaje shi. Hare-haren kan dakarun juyin juya halin da sauran hukumomin tsaro za su ƙara rage ƙarfin tsarin tsaron Iran, wadda ba da daɗewa ba za ta iya maido da ikonta. A wannan ƙazamar zanga-zangar ma da aka yi ta girgiza ƙasar karon farko a tarihin ƙasar. Tehran na iya tunani cewa burin Amurka shine tarwatsa shirinta na nukiliya da kuma makamai masu linzami, sai dai da wuya ya yanke su ba tare da cewar masu hasashe sun duba irin abun da ka iya faruwa ba, da zai janyo wa faɗaɗa ayyukanta ba. Matsi kan tattalin arzikin wata barazana ce da ke kan Iran. Tattalin arzikin, wanda tuni ya fuskanci takunkumai, hauhawar farashi da kuma raguwar masu saye da ƙasa da kuma hannun jari, cikas ga hanyoyin fitar da mai da kuma lalata ababen more rayuwa, zai ƙara janyo fushin al'umma wanda tuni suka harzuƙa. A ɓangaren Amurka kuma, barazana ga Washington ne shiga yaƙi kai tsaye da Iran ta fannin soji da kuma ta ruwa, da suke da wannan babban jirgi nasu na Abraham Lincoln da yake nan da girke manyan makamai a wurin. A rubuce, sojojin Amurka suna da ikon cika burin babban kwamandansu na Amurka, amma ba a yayin yaƙi ba kawai. Ana tsara su ne ta wasu hanyoyi na daban, ba waɗanda ba a ma yi niyyar yin ba. Amurka ta kwana da sanin yaƙin kwana 12 da Iran ta yi da Isra'ila a shekarar da ta wuce ya ƙara nuna barakar sojin Tehran
ya kuma nuna yadda za a kare kai daga hare-hare da kuma martani cikin gaggawa. Zaɓi ya rage wa Ayatollah Ali Khamenei zaɓin da ya rage ga Ayatollah Ali Khamenei ba su da yawa a yanzu, a cewar masana, cewa sharuɗan Washington kuma na da barazana da tsarin tsaronta, sannan watsi da su zai ƙara janyo yiwuwar a yi fito-na-fito da Amurka. Daga ƙarshe kawai, abin da daman Isra'ila take so kenan, a gwabza, a yi faɗa, a yi yaƙe-yaƙe, burinta kenan. Kuma Iran tana nan, ita ma ta ce ta shirya duk yadda za a je a juyo, ita ma za ta hoɓɓasa ta ga ta kau da duk wani base nasu da suke a Gabas ta Tsakiya. Da ma ita kanta Isra'ilar ba za ta sha ba, ita ma sai ta ɗanɗana abin da ita ma haka